jalibuni makadaici da famini dan na katarci sansar kaunar man'imci arziki na sakowa ke ci ko musulunci ko kafirci rama ta sace ta wadaci musulunci har ma kafirci shine mai kyautar yanci limanin zuciyata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu Kurin yo haske na salati abun wankakke sarmadan abadan bayan ke adadin kadirin mai haske din kashi baninkin bayan ke da da shiga kogin haske mata har ƴaƴayen haske ashabi iyaye na rike darajar su a bani gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu bani kulawa zan yaban adin kyawawa jin kai ga dukannin kowa mai hana zuciya kokawa dan shi amma na sassautawa bai da mai isa da isarwa shine kadari mai kura baiwa kai raina ke dubawa ya Muhammad mai kura gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu da tunani wanda rabi yake yin nuni da biya kasa sai dilkauni shine ya zame mana tsani da kankauna gurin rabbani da ya sa damu da rabbani zuciya ya hana tayyoni kuma gaida adan zamani mai gyaran zuciyata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ƙarya musulunci baya shirka ta tabbata ƙarya imani ake ta musanya mai shirka ya dawo hanya kasa duniya kan hanya yau kafirci shine baya mai biyar ka zai sha kaya dan bashi ba wahalta ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ka nake yi zuciya madadin ka take yi idaniya san ganin ka take yi kullum begen ka nake yi komai zafi komai sanyi kullum begen ka nake yi komai zafi komai sanyi masoyin rabu buwayi an nuna zuciyata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ɗaya gagara zuga tilo gajiyar mai kirga rahama ne ta kowane siga kai ne mai bamu miyaga ka gaji da halittu bin kirga kai kake zira mana riga mai duka shagaban mai kirga zuciya ta har ta yi taka dan tagan ka kai mata gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu
shaida kai kadai ka buɗe ibada kai dai ka samu mi'ida ko marayin sallah ya shaida yau da gobe ta kai mu ga haida ka hane mu muke tara oda shugaba duka min yi saranda himmar ka ta babu gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu da imamu daga shi Allahu ya yi mu ni'imarsa take nashe mu duka halittu ma sun samu tun a alashi ke tausan mu ya ce bala Allahu ya bar mu shi ilahu ya bai muka samu dan tabunsa ake rabauta annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu daulolin nan ka jaddada addinin nan musulunci Allah da yake nan aka gane shi ɗaya kenan yau gaskiya ta tabbata kenan jarumin Allahu gwanin nan yayi wa musulunci gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu kama da mu haka kaskanci ne mun yarda da shi bawa ne abadan ya kera mutane a yan adam baban adam ne a hada mu da shi raini ne samun soyayyar sarabo ne girmama shi musan lallai ne dan da shi ake kula gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ga wakilai anbiya da masu risalai mai gaji da masu misalai kowa burinsa ya kallai sha kallon Allah ne lallai don ba shi karo da misalai maulan mu mai rabar da mukullai kowa ka gani da su lallai shine yayi masa gata wata da isarsa ga bishiya ta amsa kiransa shi da ke bin dogarsa ya zama rana a biyarsa don komai ya zo ta cikinsa ido na kata da dabansa da ya cire ya mayar da hannunsa ya fitar da ruwa ya tsinsa shugaban samar da nagarta ni ina fansar ka da raina ya'ya ummi abana na bar maka mai ceto na yarda da kauna kai dubana shawugin soya cika raina gani cikin kaunar ka bani na shagalci da kai jigona kai ne mai bani gata ka nake yi zuciya madadin ka take yi idaniya san ganin ka take yi kullum begen ka nake yi komai zafi komai sanyi kullum begen ka nake yi komai zafi komai sanyi masoyin rabu waye an nuna zuciya ta annabi Muhammadu ya
bawa nawa dan kai Allah yayi kowa farkon baiwa karshen baiwa dan kai Allah yayi kowa farkon baiwa karshen baiwa dan kai za a tashi kowa kai Allah yayi wagata